Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Da sunanka Allah, sarki na Ubangiji na, kai ka kage duka halittu a cikin su kai ya abana. Yau ga watan Ramadana ya zago ku ji da dangina, yawanta yin salati da tasbihi cikin Ramadana. Kasira salatinka ga annabi shugabana, alihi sahabbansa su sun ka zama jagorana. Wadarsu ce jarina mafita a ruhina, su nake bi ilahi sarki ayyamin dan watan Ramadana. Alkhairi cikinsa ba a wasa, mu daina sayinsa gare mu yo kisa. Watan Ramadana alkhairi suna zuwa sassa, mu ƙara lura mu sa nazari cikin watan Ramadana. Karatun Alkur'ani duk mu yau, na ji magabata sun ce mu yau kwaikwayo. Mu ƙara dagiya mu ƙara tsayawa don mu yau koyo, halayen da manya ke yi cikin watan Ramadana. Ciyarwa shayarwa karka ɗebewa ne, gwargwadon iyawarka ba a sarriya ne. In ka kama wannan ɗan uwana za ka samu hairin Ramadana. Ba ana nufin ba sai mai kuɗi yake yi ba, gwargwadon iyawa garka matsakai bawa, ko ɗan dabino ka samu ka bayar ya ishe ka duba. Mu rinka wannan misalura ko ba watan Ramadana. Sassauci mu yo al'umma a cikin watan Ramadana, dukkanin abin saida kada mu sanya tsada madana. Masu tauye dukkanin mai azumi su daina wannan, alkhairar Rabba Allah ya tara cikin Ramadana. Mu sanya lura cikin Ramadana, barna mu daina yi ba kyau ‘yan uwa a cikin Ramadana. Ba wai watan Ramadana ɗaya ba har dukan watanni.